Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganin mu da sauraron mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu na auratayya, yau za mu tashi darasi na 6 mai magana akan yadda ake yin zance. Idan mutum ya ɗauki program da muka gabatar akan siffofin mace da siffofin namiji na wanda ya kamata a aura, to ya ake yin zance ko ya ake haɗa aure. Hanyoyin haɗa aure guda 4 ne. Na farko, kai da kanka ka ga wacce kake so, kuma ka je da kanka ka gabatar da kanka gare ta ko ga iyayenta cewa kana ciki ko kana so. Wani kyauta zai fara yi, wani daga gaisawa ne, wani taimako zai mata. To dai akwai hanyoyin da ake buɗe ƙofar soyayya suna da yawa. To ɗaya kenan. Na biyu, ita ma za ta iya ganin wanda take so, ta zo ta gabatar da kanta cewa ni ina son ka, ko na gamsu da halinka ko da ɗabi'arka ko da kirkinka, ko da za ka aure ni ko kaza. Wannan shi ma ana yi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, yadda wata mata ta zo ta gabatar da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin in yana so zai aure ta. Sannan kuma ga Jabir dan Abdullahi ya ce, nakan makale ina kallon wata mata da nake so zan aura domin na ga abin da zai kira ni zuwa ga aurentan aure ta. Hakanan kuma wani sahabi Al-Mughirah bin Shu'ba zai auri wata mata, ya zo ya gawa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ka ganta? Ya ce ban ganta ba. Ya ce to je ka ganta, domin wannan ganin da za ka yi mata shine zai dawwamar da ƙauna a tsakaninku. Ka san me ka aura, amma abu a duhu, ko baka san me ka aura ba, ko baka san wacce ka aura ba, ko baka san kamanninta ko halinta ko ɗabi'arta ko tsawonta ko gajartarta ko farinta ko baƙinta ko kyanta ko muninta. Duk waɗannan abubuwa suna iya canza yanayin mutum bayan ya zo ya haɗu da ita a wani lokaci. Da haka a je a ga junan nan, za ka iya gabatar da kanka a matsayin kai ne, wato ka zo da kanka, ko kuma ita ta gabatar da kanta a matsayin ita ce take son ka da aure. Hanya 2 kenan. Hanya ta 3, za ka iya sa wakilinka ya je ya gabatar da kai, ko ita ta sa wakilinta ya gabatar da ita cewa na ga wance kuma na gamsu da tarbiyyarta da halayenta da ɗabi'o'inta da kuma halittar da Allah ma ya mata, don haka da Allah a je a gabatar da ni gare ta. Idan ta amince ko iyayenta sun amince, sai na zo na yi magana, ko in turo iyayena ko abin dama in zo mu tattauna da ita. Haka ita ma za ta iya ganin wani, ta ga tana son sa, sai ta sa wani ɗan aike, ta aika wani ɗan aike ya je ya gabatar da ita a wajen wannan. To kuma ba laifi ba ne idan ka gabatar da kanka ga wata tace ba ta son ka, ba za ka rasa mai son ka ba, kuma ta gaya ma gaskiya da bata yaudare ka ba. Haka ke ma ki gabatar da kanki a wajen wani a matsayin kina son sa da aure, shi kuma ya baki uzuri cewa ki yi haƙuri, to ki yi haƙurin, wataƙila baki san halin da yake ciki ba. So da haka ba wulaƙanci ba ne, ba kuma rashin sanin kima ba ne dan mace ta ce tana son ka ba ta haƙuri, ko namiji ya ce yana son ki kin ba shi haƙuri. Wannan ba matsala ba ne. Da a yi rufa-rufa ko a ɓoye, daga baya abu ya zo da ya kowa daɗi ba, ku ƙara a gaya wa kowa gaskiya. Wannan ita ce hanya ta 3. Hanya ta 4, wani yana iya zama tsani, ya ganka ya ganta, baka santa ba, bata san ka ba, amma shi ya san halinka za ka dace da waccan, ita ma ta san, shi ma kuma ya san halinta za ta dace da kai. Sai ya je ya ce to in ka amince, na ga wata, wato wacce take gaskiya, in ka aure ta yadda na san halinka, ita ma na san halinta, wallahi za ku dace, za ku yi tumaci. To sai ka amince, shi ma ya amince, ita ma ta amince, ya je gabatar da kai, kamar yadda Khawlatu binti Hakim ta yi wa Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin auren Sauda da kuma auren Nana Aisha. Bayan rasuwar Nana Khadija, ita ta shige gaba, ta je ta gabatar da Annabi alaihi salatu wasalam da waɗannan mata guda biyu, ɗaya bazawara ɗaya budurwa, kuma aka amince aka yi aure kamar yadda ya zo a cikin Siyar Alamin Nubala. To sannan hanya ta 5 shine baban yarinyar da kansa zai iya zuwa ya gabatar da yarsa ga mutumin arziki. Wannan ba wulakanci ba ne, shi al'adarmu tana nuna kamar
idan uba ya zo ya ce maka ina da ya na baka ko kuma ga ya ta ka je ku tattauna in tana son ka kana son ta ku yi aure, wannan ba zubar da kima ɗan bane, ba kuma tallanta bane, ba kuma rashin sanin kimanta bane. Domin dai an san sayyidina Umar in dai sahabbantaka ne da sharaɗin sahabbantaka na marra annabiya ko man laqiyan nabiyya wa amana bihi wa mata alal islam, ya fi kowa yana cikin waɗanda suka fi kowa cika waɗannan sharuɗa. Amma duk da haka lokacin da yarsa Hafsa Allah ya wa mijinta rasuwa a lokacin yakin Uhud, sai ya zama ta gama takaba, shi ya je ya gabatar da ita ga sayyidina Uthman ko ga sayyidina Uthman cewa sayyidina Uthman mataka ta rasu, nima ga matata ga kuma yata nima mijinta ya rasu, so in kana so na baka dama ka je ku tattauna da ita. Sayyidina Usman ya ce to ba ni lokaci, aka ba shi lokaci, sai da ya ce to da Allah ka yi haƙuri, ya bayyana a gare ni cewa ba zan aure ba. Shikenan abun ya wuce. Daga nan bai haƙura ba, ya je tunkari sayyidina Abubakar ya gabatar masa da auren Hafsa. Sayyidina Abubakar bai ce masa in ba, bai ce masa a'a ba. Saboda haka sai ya zama kuma daga baya ashe shi sayyidina Abubakar abin da ya sa ya masa sayyidina Umar shiru, saboda sun tattauna da manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya nuna masa cewa ko ya yi shawara da shi ko ya sanar da shi cewa yana son zai auri Hafsa ya gidan sayyidina Umar. Zaka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Hafsa, sai ya zama sun haɗu da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar. Sai sayyidina Abubakar yake cewa sayyidina Umar, ka yi min maganar auren Hafsa amma baka ji na baka amsa bai. Ce wallahi ai ƙara Usman, shi Usman ya fito ƙarara ya ce min wato dama shi ba aure zai ba, amma kai sai kai shiru baka ce ba baka ce a'a ba. Yace to abin da ya faru shine wato naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci yarka a matsayin yana so zai aure ta, da ni ko bai kamata in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bayyana ba, shi sa na ja baki na wato nayi shiru. A nan gurin zamu ga cewa wato sayyidina Umar ya je ya gabatar da yarsa ga ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yin hakan wato yana cikin hanya ta 5 wanda ake gabatar da aure. Hanya ta 6 kuma mace tana iya zuwa gaban wani shugaba ya zaben mata, kamar yadda Fatimatu binti Qais. Masu neman aurenta akwai Muawiyatu bin Abi Sufyan, akwai Abu Jahm, akwai Usamatu bin Zaid. Bayan dama mijinta na farko ya sake ta, ta gawa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mijina ya sake ni, kuma wannan sakin da ya min shine cikon saki na 3. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki tafi gidan ummu Sharikin, ki je ki idda a can. In kin gama idda kake yanke wani abu sai kin sanar da ni. Da haka ta tafi gidan ummu Sharikin, da har ta tafi sai ce dawo gidan ummu Sharikin ana cika, ana mutane suna taruwa, ki tafi gidan wato ibn ummi Maktum, domin shi mutum ne makaho. Da haka sai tafi gidan ummi Maktum, anan ta je ta yi idda. Bayan ta gama idda sai masu neman aure suka fito ta nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga mutum 3 sun fito. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi Abu Jahamin mutum ne mai duka, baya sauke sanda daga kan kafada. Shi kuma Muawiyata ba shi da dukiya, ba shi da abin da zai iya rike ki a lokacin. Shi kuma da aka ki auri Usama. Shi kuma Usama mahaifiyarsa Ummu Ayman Albarakatul Habashiya baka ce, babansa kuma Zaid bin Harisa Maulani, wannan sai ya zama ya biyo babarsa yayi baki. Don haka sai ya zama ita kuma tana ga ita balarabiya shaɗaɗiya da ita, fari fadda ita, kyakkyawa da ita, da za ta auri baki. Amma annabi ne ya zaɓo mata bakin, don haka sai ta yadda ta aure shi. Ta ce da na aure shi na ji daɗin wannan auren, na yi farin ciki da wannan auren, na kuma yi murna da shi cewa ashe mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, irin mutumin da ake so wato a aura ne. Kun ga anan haɗin aure aka yi, kuma haɗin auren wato ya zama alheri. Da haka kenan waɗannan hanyoyi da muka faɗa da makamantansu duk suna iya zama hanyoyin da za a aure. Kuma ga masu dalilin aure su ma suna cikin waɗanda suke taimakawa wajen samun aure, musamman ko muna ƙara gaya musu a ƙara tsaftace hanyar, a tabbatar da cewa mutum ɗin kafin a haɗa shi da mace a tabbatar neman aure ya zo. Ga kuma masu buɗe website da masu buɗe application, su ma suna haɗa aure. Kuma akwai kuma waɗanda suke zuwa ta hanyar makarantu ko ta hanyar haɗuwansu da sauran mutane. Da haka